Alhamdulillah to Gatin Balog Wood Preservative ya zarce duk matakan rigakafin da aka tsara don hana lalacewa da raguwar inganci na katako da kayan bishiyoyi. Timbalog Wood Preservative yana da zarfin shiga cikin itaci wanda ke sa katako ya zama mai kariya koda idan ya tsufa. Za a sake amfani da shi a kowane lokaci. Yana da kwarewa mafi girma akan adana itaci, yana da abokantaka da sauƙin amfani. Timbalog Wood Preservative an tsara shi don magance kalubalen kiyaye itacen tare da daidaitun da za ku iya amincewa da shi. Je ka siya Timbalog Wood Preservative, kada a baka labari. Domin ingantaccen kula da katakon ku, ku biyo mu a yanar gizo @timbalog_africa. Timbalog Wood Preservative, the Grandmaster of Wood.